wanda yake shine kuma abinda a gode masa cikin komai ai Allah bil izzatil mahmuda ma abutin buwaya abin gode mawa shine muka ce mun tashi daga qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzzaqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid aftara ala allahi kadhiban am bihi jinnah بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد don tuttuka dai da muke gaya muku irin yadda al'adar duniya aka saba makiya ko da yaushe suna kan ko da yaushe suna kan zantuttuka mara daɗi sukan faɗi abu don dai a tuƙa rai sai suka mai da abin ba'a ana faɗin ko ka barin kai ka je ka ga mutumin nan kaga sun fi kowa sani Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya tashi kuma tare da su ne kowa kuma ya san shi sai ka sa riganka don saboda dai a tuka rai sai suna ce ma wasu baki daban da yake ba 'yan gari ba ko ka bari ne je fada maka mutumin nan shari kawai don dai su tuka rai hamman ana zaune su ya su suna mazuna ba a wanda yake ga gida an san zuna me yasa suke wannan saboda tsananin kafurci ba su gaskata ba ko kankani da cewa in mutum ya mutu a hura mishi rai to abin ya zama ba ana faɗin ko ka barin gwada maka mutumin nan sai ce wani mutum ai allazi ya kudu za mu kaddara wanda ke faɗin yana ba mutane labari idan kuka mutu aka sa ku cikin kabari naman jikinku ya tsintsinke ya narke kulla mumazzakin kashi kuma duka ya rududdige shine bi ma'ana tamzik innakum lafi khalqin jadid wai kuma za a ce ku kuma kun sake komowa cikin wani sabon halitta ubangiji zai halicce ku me faɗin hakan nan ka san shi sai ka ji ban san shi ba to na ko gwada maka shi ko sunan shi ma Muhammadu ba su faɗi to nan ga ku waɗanda suka tuke hannun kun kuka lura akwai kira'a da ke gwada mana an kawo hamzatul istifham kuma an wadata gabarin kira shi saboda hamzatul wasli don zance ya sauki lokacin ne suke faɗin aftara bi fatih hamzatul istifham wa tughniya biha an hamzatul wasli iftara ala Allah shine muka ce aftara ala Allah kadiban a cikin haka su suna gwada ya kirkiro ƙarya ga ubangiji an ko kuwa ka gani saboda amin da muka san alhamdulillah can an gode wani abu hamzatul istifham ko dai bihi jinnatun ay jununun takhayyala bihi zalika qala ta'ala suna cewa ko dai hauka ya same shi an taɓe shi ya taɓu akwai motsuwa don irin maganan nan yadda suka ga wuyan kasancewarsu cikin zuciyarsu suna ganin mai hankali cikakke zai yiwuwa ya yadda kamar wani ya ce mai in an mutu an hura maka rai balle har shi da kan shi rika gangami yana gaya mu kowa da kowa sai ubangiji mu Allah ce bari ladina la yu'minuna bil akhirah kaga waɗanda yake su ba su gaskata kamar akwai ranar nan na ƙarshe da za a hura mana rai a yi mana sakamako ba da yake ita ce rana al-mushtamilatu ala al-ba'th wal azab ta tattara kan hura mana rai da azaban da za a yi makiya Allah yace to waɗanda ba su yarda da wannan ranar ba fil azabi suna cikin azaba wa dalalil ba'id kuma a rayuwansu nan suna cikin bata wanda yake mai nisa min al-haqqi fi dunya ba su kusa da jin gaskiya ko kaɗan ba su kusa da hanya sai ubangiji ya ce afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ardi inna sha'ana khsif bihim al-arda aw nusqit alayhim kifan min as-sama'i inna fi dhalika la'ayatan likulli 'abdin munib su masu waɗin gazantuttuka da ke gaddama suna gajiyar da ubangiji na cewa bai iya yayi wanga al'amari hankalinsu bai ba su ga su duba kiri-kiri yanzuru su ga ila ma bai na aidihim wa ma khalfahum abin da ke tsakanin sassan su dama da hauni gabas da yamma kudu da arewa da abin da ke birbishin kansu da abin da ke karkashin su da suke takawa
shine ubangiji abin da yake ma baina aidihim wa ma khalfahum nan sai kawo ni zai mana bayani ainihin sama'i wal ard su duba cikin hankalinsu su dubi gabas da yamma kudu da arewa sama da ƙasa inna sha'ana sirrihim al ard ma la yatu fi qira'atin fil af'al thalathati bil ya'i mu ce in ya sha'a ya kasif aw yu'it ya'i uku duka ya zo kenan in ubangiji ya ce in ya so an yukhsifa bihim Allah ya khsif bihim al-ard haka za mu kaddara inda ya so ya kifar da ƙasa duka baki ɗaya da abin da ke kai ya ruzuddugar da ita da yayi haka kuma inda ya so ya sariyar da yanki daga sararin sama'u zai danne ƙasa da yayi kissan mun wuce wani da bi sukuni sina aw fatiha duka lugatan ne in ka ce kissan ko kisafan daidai ne min sama'i daga sararin sama'u ubangiji ya ce inna fi zalika al-mar'a abin da muka ce su lura da suke gani da idon su kirike gabas da yamma kudu da arewa sama da ƙasa nan a cikin wannan al'amari la ayatan akwai alama wanda ke yi nuni da mutum je san kamar Allah na nan yana da iko ya iya kuma ya hura mana rai ya mana sakamako amma ba kowa ke ganewa ba wa ke ganewa aka ce da kulli ardin munib ai dukkan bawa wanda yake mai yawan komawa zuwa ga ubangijinsa shine wanda yake zai samu yadda fa dalla ala qudratillahi ala al-basi ma yasha'u imani za ta zauna zuciyarsa in ya duba wurarrakin ga ya gane kamar Allah Ubangiji na da iko da zai iya ya hura mana rai ya mana sakamako to da aka yi wanga zancen sai aka koma kuma kan zancen wani daga cikin annabawan Allah waɗanda suka wuce irin yanda Allah ya taimake shi da irin yanda kuma aka samu masu daɗin kai masu rabo suka yadda suka bi sa'an nan kuma da aka yi haƙuri da zantuttukan makiya marasa rabo sai ya ce mana wala kada ataina dawuda minna fadlan ya jibalu awudi akwai qira'a uzi ma'ahu wa tsaira wa alanna lahu alhadid an i'mal sabiqatin wa qaddar fi as-sard wa amalu ala daud wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir yana tuna mana irin baiwansa da ya saba yi zuwa ga bayinsa alal haƙiƙa ya tabbatar mana kamar shi ya zaɓi annabi Dawud ya ba shi fadala abinda ake nufi da fadalan nubuwatan wa kitaba muka ba shi annabci muka saukan mai da littafi to kaga wannan al'amarin har wa yau faɗakarwa muke muku jama'a yawa za ka tara akwai waɗanda yake annabawan Allah ne amma ba su da littafin kansu da littafin wani annabi suke aiki alhali ubangiji ko ya ba su wahayi ma na saukan musu haka kuma za ka samu su annabawa ne suna da littafin kansu irin yanda dai Allah ke gwada mana don haka malin da yace atainahu minna sabban yace nubuwatan wa kitab akwai wanda yake an ba su annabci amma kan littafin wani suke yi kaga wani bai da littafin kansa amma ya fi ma wanda ke da nashi littafin kuma yanda ubangiji ya so haka yake yin abin shi bayan na ba shi annabci na ba shi littafi sai kuma na hore mishi shine me dukkan tudun dutse da dukkan tudun tsakuwa da tudu na rairayi da tudun laka sai aka ce ma da dukkan kwayan abu mai musu wahayi na ce ku rika konkomawa da tasbihi zikiri in annabi Dawudu na yi kuma ku rika amsawa ku ta yi kuma ku rika amsawa awudi kenan ko ubin na minar tarji'i awudi kuwa minar raji'i waɗaira sa'an nan kuma na hore tsuntsaye su kuma na ce su riƙa yi dan an gwada mana annabi dawo da muryan shi na da daɗi ne kwarai har ana cewa cikin aljanna na yi mana wani abu to daɗin muryan nan nasa ubangiji ya hore kuma su waɗanda abubuwan suna zikiri tare da shi bayan na bashi wanga kuma alanna lahul hadid na narkan mishi da dangin karfe duka ya zama shine abu layyinun ya fi komi laushi
yana juya karfe kaman ka tara ruwa tuli ka ɗauki yatsan ka tsoma ciki yadda hannunka ke shiga cikin ruwan haka sai na dawo da Allah hore mishi karfe da ya hore mishi karfe haka nan malam yace fa kana fi yadihi kal ajin ya kasance a cikin hannunsa ka ce a gari ne da aka kwaba ka san ba abin da ya kai shi abin ga laushi ko mu ce kaman talgi ko kullu duka dai da na ware mishi haka ya juya shi yanda yake son ya juya a ni'mal sabiratin na ce mai ya kera kwalkwali wanda yake in mutum ya sa cikakke ne zai lullube shi ai duru an kawamil ya jirru halabisuha alal ard sabiratin nan asalinsa a yi abu a lullube wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina abinda za ka sa ya lullube ka to saboda bukatan irin cikan abin da amincinsa sai ba a kira mausufu ba aka kira sifa malai ya kawo mana duru'an sabirat abinda za mu kaddara kenan saboda zamanin yaƙe-yaƙen nan zamani ne wanda yake ana da dama a yi yaƙi da juna sai ubangiji ya hore mishi ya ƙera muku riga wanda yake za ku sa ku je yaƙi idan kuka sa rigan nan kuma zuwa yaƙi in aka jefe ka da kibiya ko aka sare ka da takobi ko aka buge ka da kulki karfe aka buga alhali abin na jikinka ko kana iya tafiya da shi kana kai kana kawo kana komai ya tsaya don a tsare ka wanga falala ne na ubangiji to saboda cewa ubangiji da yayi alanna lahul hadid ya sa mutuna ma yan uwa amfanin da Allah ya sa cikin karfe yana ɗaya daga cikin abin da Allah ubangiji ya kira shi ya kururuta yake faɗakar da mutane yana gwada musu irin amfanin da ke jiki don amfanin karfe har ubangiji ya saukar da sura da aka ambace shi da shi suratul hadid sannan ya ce wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas ni cikin iko na sa aka yi hadari ya sauka karkashin ƙasa da ya sauka karkashin ƙasa ya je ya rikide ya zama karfe kuna tonowa kuna amfani da shi kaga cikin karfe akwai tsanani kwarai za ka lura kafin ka ga abin da an sa wuta yakan kai karfe ɗaukan zafi yana da wuya sannan karfe kuma ke da hususiyan da in nan yayi zafi duk jikin shi ka taɓa akwai zafin amma itace sai ga yana cin wuta balbalbal ga garwashi amma ka taɓa wani wuri ba zafi to shi amfanin nan da ubangiji ya ce manafi'u ala wazani mafa'il dukkan amfani kuma mai yawa ba kaɗan ba ya tattara cikin ƙarfi cikin binciken mu kuma sai muka tsarana da ayan nan da ke cikin suratul mulki inda yake faɗin huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur sai ban mu ga amfanin da aka yi da karfe da ya kai a yi karfe ya zama yana motsi yana kai kawo ba kamar dangin mota duk abu mai amfanin da ya zo duniya bai kai mota ba in ka bibbi duka kasarar nan zai kai yanzu haka muna ganin hukuma da suke da karfi ana takama da makamai ne na ga abin da zai kinkin makami ya kai maka inda za ka yaki ko in kana can kana yaki in yi wa yaji ka abin da zai kama abinci ka ci ai ka gani to duka in za ka bi amfani da muke yi duniya sauki ya zo muka huta muka ji daɗi ba a wahala arziki da wadata ya bulbulo bisa ban ƙasa bani adama zai ga wahala irin na da hikiman da Allah ya bamu mu tona ƙasa mu fidda tama mu gasa shi mu narke mu yi ƙarfe nan mu yi amfani da shi ko zamanin da nasara bai bayyana ba abin da ke gaban tuwo ko akwai abin da ya kai shi bayan shi kuma a sa riga to da me muke noma ai ta ma muke bugawa mu yi fatanya mu yi hauya muna tona ƙasa muna noma muna abin da kuma zamanin da ake yaƙe-yaƙe waɗanda yake jarumai da ke cin gari su yi nasara da wani abu suke makaminsu kori da baka da su ta kubba da ake yi da kulake da ake da me ake zubin waɗannan duka karfe ne ko ina ka bi kafaran manafi'ul nasin nan karfe ya gama komai balle irin yau makaman da ake yi balle yau irin jiragen da ake hayyakai ga masu tuma su bi sararin sama'u
duka injin zaka tarar karfe aka narka aka yi, kuma abin da aka lullube kuka shiga ciki kuka zauna dangin karfe ne. Sannan ga abin maganan ga yanda yake taimako, kuma ga yanda aka samu daga nan yau duniya ga duka sai magana da kowa cikin duniya. Kaga amfanin karfe ya kai inda ya kai. To farko ashe tun daga zamanin annabi Dawud Allah Ubangiji ya fara bayyana da amfanin karfe ya hore miki kere-kere. Da na ce ya yi muku abin da zai zama garkuwa ne ku rika sawa, sai na ce mishi kuma ya yi gwaninta shine kaddir ka yi iyawa fi sardin nan a cikin duru'in da kake yi, gwanintan da zai zamanto mutum ya sa shi ya bi jikinsa zai cutansa amma ya tare mai dukkan abin da yake musiba ne da zai cuce shi, kuma bai damun shi da zafi, ba zai yi nauyin kuma da zai kawo cuta ba. Sai duka dai ma'anan kaddirin nan har malum masu ka gwada yadda za a yi a sa mai kusoshin ba za su yi girma ba domin ɓannan su kai kaza, ba za su yi ƙananta ba domin kai ɓanna kaza. In kuka duba cikin shara Ubangiji na gwada mana hikima da gwanintan da ya ba annabi dawo da cikin kera wannan. Sai ne ya ce wa amalu ai ala Dawuda ma'a, ku duka kuma dangin Dawuda ku rika aiki tare da shi, ga annabci ga littafi sannan ga sana'a da yafi kowane kuma sana'a kyau. Yace salihan ayyuka kuma na gargaru da za ku yi, inni da ni ubangijin ku basirun ina gani iri-irin abin da kuke aikatawa, tun da yake ko ina gani zan saka ma kowa ne da irin aikin da yake yi. Kaga an aje batun wanga annabin Allah, an daɗaɗa mana rai da ba mu firan wani kuma wanda yake Allah ya babe shi ya bashi annabci ya kuma bashi littafi. Mun ji daɗi saboda annabin mu shi ma Allah ya zaɓe shi ya bashi littafi. Sai aka koma kuma kan ɗansa wani Sulaiman riha, wani ƙira'a ka ce wani Sulaiman rihu guduha shaharun wa shahar. Kamar yadda kuma cikin iko na sayyidina Sulaiman alaihi salam muka hore mai, malam ya fassara wa ai sakharna kamar sakharna lahu riya ta jiribi ru'an haitu asaba, shi ya aro wannan ya kawo shi nan ya zama mana sharan. Ya tabbata ga sayyidina Sulaiman kuma na hore mai iska kamar yadda muka yi kissan sa wani kwanaki shine farkon karatun motan azumin ga da muka kama, har aka yi tahiyan da ya zo ya samu saduwa da Balkisu da komai wannan kissa ya wuce. Ya ce to shi da muka sauwake mai iskan ga in ya tashi tafiya guduha, in ya yi jijjifi ya sauko da safe kamar yadda mai tafiya kan ce bari in sauko kafin rana ya tasa ya yi zafi gajiya ya zo na rage zango. To tahiyan da zai yi yakan yi tahiyan da matafiya za su samu wata guda dare da rana suna tafiya ba su tsaya ba, dare da rana suna tafiya ba su tsaya ba. In kuma rawahu da maraice ne ya maraita, kamar yadda matafiyi in rana ya sanyi zai ce bari tashi in tattaka kafin rana ya faɗi da akwai sauran haske na rage zango. To in kuma yayi wannan tahiya ku kukan yi wata guda dare da rana suna tahiya ba ku kai nan ba. وأرسلنا له عين القطر بمعنى أذبنا مكنركا مش عينه قوما نروى abinda ake nufi da ƙasar ƙasara ta ɗigo abinda zai narke kamar ruwa yana ɗiga, to nan an ɗauke shi ne kamar shi abinda Allah ya narka masa na Sulemana annuhas jangaci kenan ko da Hausa. To shi jangacin gane Allah ya ƙulƙulo da shi daga ƙasa baki ɗaya zamanin Sulemana saboda ya gwada mishi mu'ujiza da karama. Sannan shi jangacin nan kuma irin amfanin da ake da shi yana da yawa kwarai. Yau da muka ce muku ƙarfe na da amfani, jangaci ɗaya ne daga cikin dangin ƙarfe. Sa'an nan kuma cikin duniya kafin ka samu abin da ya sauwake mana wahala ya kamar latirki ba shi. Don latirki cikin motsa tsakomi duniya ya so ya zama kamar rai ne cikin jikin mutum duk harakar duniya. To Ubangiji ya ce ya hore mana aka samu zamanin annabi Sulaimana ya ko daga ƙarƙashin ƙasa narkakke ana ɗiba ana aikace da shi. Wa min aljinni na hore kuma
Sulaimana ko mu ce wali Sulaimana junudun min aljin runduna daga aljannai ya karkasa su kashi akwai daga cikin su man ya amal baina yadayhi bi inni wa'anda yake gaban su suke suna kai kawo yana horon su ku yi kaza malam ya gwada cikin sharha irin yadda aka karkasa su waɗanda su suna nutsewa ne cikin ruwa su kawo allu'ulu'i waɗanda su nutse cikin ruwa su kawo dinari waɗanda su nutse cikin ruwa su kawo azurfa waɗanda su nutse cikin ruwa su kawo bilwar waɗanda su nutse cikin ruwa su kawo almas sa'annan da waɗanda ke zuwa daji suna kawo dangin itace iri-iri da waɗanda ke zuwa suna haka itace na turaren kamshi kamar ambar haka da turaren kamshi kamar almis da turaren kamshi kamar za'afaran sai duka dai aka ce Allah Ubangiji ya hore ma annabi Suleiman aljannu masu wanga sannan ya wakkala kowanne aljannai da mala'ika kuma yana rike da bulala na wuta duk wanda ya zama takadari ne fitsararre da an tada mishi wutar duk sai ya kone ya zama toka shine ubangiji yace wa man yazid ayya adil minhum na daga su aljannan nan an amrina ga barin horon da ne mai yabi Sulaimana bi ta'ati nusiqu min azabis sa'ir sai mu dandana mai azabin wutar sa'ir inda malam ya ji karfin cewa bulala ke hannunsu kenan wanda ya ta kadarci da an fyaɗa mai duk sai ya kona shi nan duniya kenan tun ba zai lahira ba su aljannan ga ya amaru na lahu ma ya sha'u suna giggina masa abin da ya so duka su gina na dangin gine-gine in ma ginin nan maharibi jam'u mihrabin abniyatun murtafi'a abin da ake nufi da mihrab da an yi itilaki mu wajen mu sai mu maishe shi matsayin liman inda yake sallah wa huwa qa'imun fil mihrab amma asalin sa cikin larabci gini da akan yi ya tashi sama ya tsawo sai ku hau kai kuna tsinkayen abokan gaba tun daga nisa kuna jefa musu makamai su kuma ba inda za su bi su zo kaga daga kasa jifa zai kai inda kake amma daga sama da kansu yake zuwa asalin ta min al-harb in ka lura da bakin harbu ne haraba ha'i da radaba to sai aka ɗauki kuma wanda ya zo ya tsaya gaban masallaci yana sallah kamar ya zo ya tsaya ne wurin da ya fi ko'ina daraja yana aikin kuma da zai samu daraja da alfarma shi yasa ana itilakin mihrabun nan ga musulmantar sallah amma asalinsa gini da ake yi a tsaya saboda ku tsare kanku ku tsare mutuncin ku samu ku rinjayi makiya to suna wa'annan gine-gine don haka malam yace abniyatun gine-gine murtafi'atun maɗaukaka zuwa sama yus'adu ilaiha bi burjin ba iya hawa sai an gama da matattakala tukunna akai wata masila da kuma timsal shine statue abinda za a ɗauki dutse a sassaƙe a yi mai ƙira sassaƙan nan ya fita gashi kamannin wani abu ga ƙiri in ma kamannin naman daji in kamannin mutum ko laka za a kwaɓa a ɗauki a yi shi a girka shi da ganin sa kaga kamannin naman daji ko kamannin mutum su ake ce mai da tamasilan nan malum na gwada mana dai zamanin sayyidina Sulaiman waɗanda duka ba a haramta su ba kulli shay'in menene aka sa wajen gabakin wa bi shay'in min hasan aw suwar shikenan dai wannan a masu yin tamasilin nan ana narke karfe ayi ana narke jangafi ayi ana narke zinariya ayi ana narke allu'ulu'i ayi ana narke bulwarra ayi ana narke almas ayi ana kwaɓa laka ana sassaka kuma dutse sa'an nan ana sassaka ma itace a ɗauki ayi shine ma da ya gwada mana irin abubuwan da ake kenan sannan ya ce mana wajifanin jam'u jafna abinda ake nufi da jafna kaɓakin tuwo kowane kaɓaki guda kuma in an dafuwa an zo an ajiye mutum 1000 su sa hannu su ci su koshi su tashi su bai shine ya ce mana wahiya hauzun kabirun ya ji ta miyo alal jafnati 1000 rajulin ya akuluna minha kal jawabin nan sai kwatanta mana kowane kaɓaki guda kamar
kyan shi shine daro da ake yi ana ce mai jawab. ma'anan jawab ai aljabi wanda ke tattara komi. nassin alqur'ani ne yace mana awalam numakin lahum haraman aminan tujuba ilayhim samaratu kulli shay. to babban kabakin da ake tattara komi na abincin da za a ci shine jawab. ya kamanta mana da su wa qudurin haji mazaje da tukane rasiyatin waɗanda suke sun damfara cikin ƙasa ba a iya a da shi. in za a zuba ma tukanen ma ruwan da ruwa sai an sa masa takala su. sabitatin laha qawa'im la tataharraku an amakiniha tuttakhadhu min aljibal bil yaman yus'adu ilayha bis salali. irin abin da aka ba kuma annabi Sulaiman kenan ake gaya mana bayan yana annabin Allah aka fassare mai waɗanga al'amura. to cikin zancen da Allah ke gwada mana irin bai wanda ya ba Sulaiman yana da wuya a ce maka mutum ya yi sarauta irin nashi, zai wuya. don dukkan irin sarautan da mutum zai za ka tarar ba annabin Allah ba ne. kaga farkon faduwa da aka tatse ke. kuma duk inda mutum zai kai da sarauta za ka tarar mutane ma da kyar ya kare da su. wa ya taɓa ajiye dogayi ɗaya aljani tun da kuke tabarin duniya kuna ji. sa'an nan kuma wa ya taɓa zamantowa yana daga cikin fadawansa namun dajin duniya duka ya mallake su sai abin da ya yi. wa ya taɓa sarautan da yake dukkan dangin namun ruwa ya mallake su sai abin da ya yi. kaga duka babu. sannan ga tsuntsaye kuma duka ya mallake su sai abin da ya yi. shi yasa dai Sulaimana in za ka bincika kowa zai ce maka wani ya yi sarauta irin nashi ya faɗi. iyakar sarautar mu duka mu mallaki filin sararin duniya mu mallaki mutane amma ban da waɗanda ba su. kuma tun da Allah ya ba turawa hikima da wayewa suna ƙage-ƙagen jiragen sama har wa yau ba su yi jirgi guda mai ɗaukar mutum 1000 wato kan shi ma ake fama ana ƙoƙari ana jarrabawa da heavy city suke ce mai. to amma sayyidina Sulaimana doki kurun nashi jirgin yakan ɗauki 100 da wani abu. ban da raƙuma, ban da shanu, ban da tumaki, ban da kaji, sannan ban da kuma irin gidaje da ake tafiyar da shi na sarauta don ko ina sarki ya je ko mulki na tare da shi. ban da mazaje, ban da mata, sa'an nan kuma ban da abincin da waɗanda taron jama'a za su ci duka. abinda dai jirgin nan na annabi Suleimana ke ɗauka sai Allah kawai ke ce ga adadinsa. domin irin gayya haka taro na sarakuna za ka tara akwai dubbai ma da yake ba a gayyato su ba amma suna ciki an zo da su. cikin shan hannun jama'a sun kawo magana da yawa in za mu saura kai waɗanda ke son su ji wa'azi sai ka ga mun ɓata musu lokaci. mun tsaya dai kan abin da nan ga suka sa mana. da ubangiji ya gwada mana haka nan sai kuma ya yi horo da cewa imalu ala dawuda shukran ku aikata aikin kirki ku dawwama kan zina aikin da za ku yi kuma ya zama kuna yi ne kan kun gode mini daga irin baiwan da na ba ku. ga annabi Sulaiman Dawudu annabin Allah ne ga shi da littafin kansa ga irin abin da Allah ya hore masa na wajen kere-kere duk dangin kere-keren duniyan ga za ka tarar falsalanta ta fito daga annabi Dawudu ne alaihi salam. Kere-keren duk da ya bayyana duniya yau muna amfani muka huta da wahala. sa'an nan kuma ya kaddara ya bashi ɗa ya haifi ɗan a cikin cikinsa shine sayyidina Sulaiman wanda yake kuma dukkan irin abin da muke faɗin ga da kunnen ku kuna ji ya bashi ce wanda irin al'adan da Allah ya saba yi mabayinsa kenan. ko musulmai alu la ilaha illallah muhammadur rasulullah sai ku rika annabin ku da gaskiya ku munna ku gode ma Allah da ya sa rayuwarku duniya kun zo ne ku dace da irin wanga aiki da Allah ubangiji yake ku yi ku kuma kan godiya ne. yace wa qalilun min ibadi shakur min ibadi sifatun ne daga shakur. qalilun shine labarin sa muqaddam ai wa shakuru wanda ke yawan gode mini min ibadi daga bayina su hangi abin da na ba su rika tabbata kan godiya qalilun sun karanci kwarai.
to kaga inda shakki jani yake buki da faɗin cewa ɗariƙarsa ɗariƙatu shukuri yawaita salati da yawaita istighfari da yawaita la ilaha illallah shukran lillahi tabaraka wa ta'ala samun ko da za su kula su riƙe ma Allah godiya kaɗan ne kasan ga mutum ya san shi musulunci na da kyau, yana sallah yana azumi yana zakka yana haji, amma bai zama ya tuna katartar da ni da Allah ya yi nike wangama in zauna kuma in mai godiya don katarin da ya sa na yi. Bai ko zama ya tuna katartar da ni da Allah ya sa Muhammadu ya zama shugabana ne, kowa ya bi annabin Allah ya rabonta amma namu ya fi in yi ma Allah godiya in kuma gode ma wanga manzon yana da wuya. Haka kuma la ilaha illallah ɗaya tsira ne ka kubuta har abada, to in rika yin sa da yawa kan na gode da ɗayan da aka bari na yi. Da Ubangiji ya gwada mana bayansa masu godiya kaɗan ne, Allah ya sa muna cikin kaɗan. Sa'an nan yake gwada mana falan ma qabaina alaihi mauta, nan da kisan da ke cikin wannan mu dan karanta kaɗan. Lokacin da na kaddara Sulaimana kwanakinsa ya cika ya mutu sai mutu lokaci kaza na karɓansa karanta abin da ya sa haka. والجن تعمل تلك الأعمال الشاقة سنة أيكتين يا ودتك من زيام جنن سنة أيكي بسجنك من سيدنا سليمان بيد أيضا من شغل ذا مثلا كأبن دي سنة والجن تعمل تلك الأعمال الشاقة suna aikaceceniya wadda take mai ziya mai tsanani ala adatu ya kan yadda ta saba yi la ta shi'uru bi mautihi ba ɗaya daga cikin su da ya san annabi Sulaiman ya rasu hatta akalatu al-urbatu asa har ya kai lokacin da tutuwa a an da sunan tutuwa ne urbatu ba to don daga ƙasa take fitowa ta kama dukkan abin da take ci shine aka mai da wannan suna haka nan ta sanya itacen lokacin da nauyin saye mai itacen yawa sai ya karye da nauyin mai itacen yawa ya karye fa harra maitan sai ya kife kasa gashi ya mutu ba rai ma dallahu ala mauti illa rabatul alli ta'kulu min sa'atihi ba abin da ya sunar da su gane kamar sai na Sulaiman bai da rai sai waggan ga yan dabba da ke karkashin kasa ta ci itaciyan sandan nan nasa nauyinsa ya yawa bisa kai sai ya kife sa'an nan suka ce inda sun san kamar Sulaiman ya mutu ai da ya daɗe da suka gudu to shi min sa'atuhu akwai qira'a haka ka iya kuma ka ce min sa'atuhu kai da kake neman bincike kuma ka ga abin da yasa hakan ka karanta cikin shari'a za ka gani فلما خر ميتا وكتن سيدنا سليمان يكفي بيد ري تبين في الجن تبين سكزاني انكشف له أن سنة سوى أي مخففة أنهم لو كانوا يعلمون الغيب إن سنسان أبندك يقول ما لبثوا دا بسزونا في العذاب المهين سكين عذابا من يوى ولا كان سيديك ولا كان تاسم غير شيكوا داتا الجنة suna ƙaryan gwada ma mutane kamar su sun san gai shi yasa annabi Sulaiman da Allah ya sanar da shi mutuwarsa sai ya roƙi Allah in ya mutu kar ya sa wani ɗaya daga aljanni ya farga kamar ya mutu don yana kwance kuwa ga kwanciya ya daɗe a so mashakka sai kuma ya saba kamar yadda za mu karanta muku cikin sharha irin yadda ya kan tsare su suna aikin nan yana kallon su suka ga dai tsayuwa ne ba fashi dare da rana sai da shekara ya cur to da ya fara da mutane suka ce a shekara kuke mini ba ku san gaibu ba kuna roƙin mu kan kun san gaibu yanda aka yi kenan to ya faɗin da suke ce ba su san kaman haka ba in ba da sun sani da ba su tabbata cikin wanga wahala mai tsanani suna yin ta shekara guda to kan annabi Sulaimana bai da rai ba nan ga irin abubuwan da malumma suka gwada zancen da nake son makaranta
farko dai mun karanta inda suke gwada mana shi sayyidina Dawud alaihi salam shi ya fara sa gindin ginin masallacin, to da ya kai wani wuri sai ubangiji ya ce ba kai za ka karkare wannan ba, za ka haifi da a cikin cikinka, shi wannan ɗan shi zai karkare wannan ki. kaga yadda aka gwada. To wasu kuma suka gwada sayyidina Sulaiman ya gina abin, yana cikin ginin ne ya mutu bai ƙare ginin ba, shi yasa Allah ya kaddara ya dogara bisa kan sandansa aljannun nan na aiki har suka ƙara aikin tukuna so ga yaransu. Amma hadisai da aka rawaito ga annabi an fahimci cewa batun ba haka bane. Gaskiyan batun sayyidina Suleiman sai da ya gina masallacin ya ƙare da ransa da komai, bayan ya gina ya ƙare da ransa da komai har ga wasu abubuwan da ya yi, don hadisin annabi da aka rawaito shi ya gwada abin ya yi shi ne bayan ya ƙare masallacin, sa'an nan sayyidina Suleiman ya rasu. Alal iktisari dai ba za mu jawo tun daga farkon maganan har zuwa ƙarshe ba, an gwada mana dai shi sayyidina Suleiman da Allah Ubangiji ya hore shi da ya gina masallacin ya bashi iko, ya bari aljannai ne suka je suka kawo dangin be karfe mai tsada, duwatsu masu tsada, da shi aka zo aka shimfiɗa garin tuku, aka yi garin katanga, aka gina garin aka tsawata shi, sa'annan filin masallacin aka gina shi aka tsawata shi aka yi mai adon da yake ba irin, sannan aka sa dangin itaciyan da yake ƙanshi na tashi bai da misali, kuma aka yi mai ginin da yake cikinsa da wajensa in dare ya yi kamar misalin abin nan da ake ce mai diamond ne, kana ga haske na tashi kamar wata daren 14 da 15, da irin ƙarfuna da abin da sai Suleiman ya bari aka gina masallacin kenan. Bayan an gina masallacin haka an ƙare kuma sai Suleiman irin addu'an da ya yi ya roƙi Allah abubuwa da dama cikin masallacin. To roƙon Allah da ya yi da abubuwa da dama da ya roƙi Allah na hadisin annabi ya gwada haka. Shi ya sa wasu malumma suka fahimci lalle ya gina masallacin ya ƙare, domin yadda hadisin aka koro bayan ya gina ne ya roƙi Allah, cikin roƙon da yake ma Allah yake faɗin dukkan wanda ya nufi masallacin nan in yi sallah farko dai ya yi ma Allah godiya da ya mai arzikin daɗin kan da ya sa ya samu ya gina masallacin, ya roƙi Allah kuma aikin ga da ya yi Allah ya karɓi, ya roƙi Allah duk wanda ya zo cikin masallacin nan ya yi sallah Allah ya karɓi sallar sai cika da imani ya zama ɗan aljanna, ya roƙi Allah dukkan irin laifin da ke tare da kai ka shigo masallacin nan kai nafila Allah ya gafarta maka zunubinka, ya roƙi Allah duk irin bukatan da kake da shi in ka zo nafilan nan masallacin nan kai nafila ka roƙi Allah Allah ya biya maka bukatanka. Har cikin ƙarshe ne zo roƙi Allah ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, na roƙe ka ka bani iko wanda yake bai yiwuwa bayana kuma a ce wani ya samu irin wannan iko, domin kai ne sarki mai baiwa. To kaga wanga hadisan ga da malumma suka karanta shi yasa suka gane kamar lallai sayyidina Suleiman ya gina masallacin ya ƙare ya rayu ma da daɗewa tukunna ya rasu wajen wani aiki daban ne da suke yi, Allah Ubangiji ya sa ya tsaya kansu haka nan da ba su gane kamar sayyidina Suleiman ya rasu ba. To cikin wanga kuma ake kawo tarihi bayan ya gina masallacin ya ƙare shekaru da dama mai yawa, wani kuma ya tashi ya buwaye ya kasaita cikin kahurci, shi ya zo ya faɗa ma mutanen garin a cikin rabkana ya yaƙe su ya fatattaka su, da ya fatattaka su ya rusa masallacin, dukkan dukiyan da ke ciki da komi da aka kawata masallacin da shi da dukkan abin da aka yi magarin ado duk ya kwashe shi ya je ya nashi arziki da shi. Sa Allah sai ya haƙuri, kaga annabin Allah yayi kuma aikin Allah ake masallacin, amma Allah ya sa ido aka zo aka rusa. Shine kamar shekaran jiya batun da nake gaya muku, makiya sun jefi masallacin ɗaya, amma ginin da Suleiman ya daɗe da ya bace wannan shekara dubbai, wasu sun ɓata kuma masallacin yanzu haka ana nan ana gyarawa. Kamar yadda wani lokaci nake gaya muku, kada mutum ya ruɗi kansa yayi sake, batun haji kana da dalilin zuwa kana jin shi,
annabi ya gwada mana hadisi mu yi kokari tun yanzu muna da hanya mu yi duk guzuri abin da ke hannunka ka tarbata a zo a kai wani lokaci ga maka an saka maka hanya amma ba ka aba don Allah zai kawo ikonsa lokacin da zai kai a samu wani gawurtaccen kahuri ya yi ɗamara ya je ya ci garin sannan ya ci gari ya balle ƙaban ga da kuka je kuka ga an gina yadda aka gina shi falalin dutse ɗaya ya haɗu ya balle su ɗaya ya kwashe zai zuba don shi zai son Allah bai son aikin Allah ce ma Allah shi kuma nashi makami kenan da Allah ya bashi kuma minna illa lahu maqamun ma'lum to kai tun yanzu kai kokari tun wannan rana bai kai ba ka je kai haji alal ikhtisar to alhamdulillah idan muka kare batun sayyidina Suleiman Allah Ubangiji dai bai gushe ba yana ba mu labaran annabawan da suka wuce saboda mu da muka yarda da annabi alaihi salatu wassalam mu san kaman abinda annabin mu ke kai hanya ne na Allah da yake haka ya saba gudana bisa ban kasa mu ji labari mai daɗi mu ji kuma labari mai tsaka rai mu tabbata mu gane al'adar Ubangiji bisa ban kasa yanda ya saba tafiyar da sha'anin sa kenan duk irin abinda za a gani kare ɓata maka ranka ya ƙara maka imani ya ƙara maka gane Ubangijinka da aka yi wa basira kuma aka ƙare sai za a ba mu labari wasu mutane zamanin nan da yake Allah Ubangiji ya tajalli kansu shine ne ya ba su arziki na noma suka fi kowa jin daɗin duniya ƙasar su ƙasar duniya duka daɗi to da daɗi kuma ya musu yawa ana nan suka zo kuma suka fantsare innal insana la yatgha ara'ahu sagana sai suka butulce ma ubangiji suka kagurce suka shigar da wani mugun abubuwa cikin harkokinsu har Allah ubangiji kuma ikonsa ya kai a ɓata musu arzikin da aka ba su shine jiya na fara karanta muku da muka ce suratu saba'in nan wasu malumma sun ɗauki a yi mai tasirihi ka sa mai wasari biyu kasa kenan 70 ya ɗauki tanwini wasu kuma suka ce mai ba za a mai tasirihi ba saboda bai ɗaukan tanwini kowa kuma da hujjansa da yasa ya gwada haka to shi wannan sura an ambace shi da sunan wa'anga mutane alhali ga kissoshin da na sayyidina Dawud ga kissan sayyidina Suleiman ga zantuttukan da ya gabana kuma su da suke ce har na dubbukun ala rajulin ya nabi uku ka gani sai mu ce sha'anin ubangiji bai manta da kowa ba inda namu ne hankali sai a ce kamar annai Muhammad da su Dawud da Suleiman masu daraja a ambaci suran man da sunan kaga ba shi ba suratu Suleiman shi ne wangazancin da za mu yi nan shekaran jiya dai abin da na fara gaya muku inna balaunahum kama balauna ashabar jannati wa'anda da suka yi shishigi ubangiji na gwada irin musiban da ya sauka musu da bala'in da suka gani sai yana tuna mana kamar irin yanda ma'abuta gonaki gonan da Allah ya sa mai ɗimbin albarka sai suka yi shishigin da suka yi nan alal ikhtisaru suran kasan ga ya fi mana amfani mu daddafe shi tukun kafin gobe mu iya mu fassara wanga da kyau yaya aka yi in aka samu lokacin da suka taru bayan sun fantsare suka butulce ma Allah dukkan irin dangin alherin da Allah ya ba su da jin daɗi da za mu karanta muku gobe a cikin wanga sharan suka yi tawaye suna mugun aiki suna saɓon Allah sai ya zamanto kuma irin ɓannansu ya kai har lokacin da Allah ubangiji zai musu azaba farko dai abinda suka ɗauki aksamu suka tattaru suka yi rantsuwa mu dace kamar ne da ya mun na min sarama yanka mu girbe gonan duka baki ɗaya kaf wani amfanin da ake zuwa ana yi da mu da talakawan da suka dame mu da bara da irin mutane masu kwaɗayi aikin alai duka baki ɗaya mu yanke gona a huta da sassafe kuma za mu yi sauko mu tai shine musubihin nan wala yastasnun rantsuwan da suka yi kuma malam ya gwada ba su tuna da akwai wani mai iko kansu da yake sai in ya so a yi abu ba sun san me kan da za su iya su yi don suna ganin suke da hikima yadda suka turje ƙasan suka shirya mai yadda ruwa in ya zo yake shayar da shi ba a cewa ana fari ba damuwa da yanzu ba hadari komi an shirya shi daidai yana tafiya kuma kan tsari sai suna ga ba wani mai iko wanda ya shirya musu wannan abin da suka ga dama za su
da suka yi wannan ubangiji cikin ikonsa ya gwada musu zai musu kuma iko ya musu bala'i ɗafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun lokacin da su suke cikin bacci suna nishari suna jin daɗin kwanansu sai rundunan jama'a wanda yake ya ce lillahi junudu samawati wal ardi ko kuma ma ya lam junuda rabbika illa huwa sai yake su je su ziyarci gona zuwan da suka kewayi gonan kurun ashe bala'i suka kai suka samu gona wa hum na'imun fa asbahat gari na wayewa sai ga gona nan masrumatan bi ma'ana tasarim kenan duk an girbe abin da ke ciki duka kan yanda su suke so da su girbe su koya abin su suna amfani da shi ba komai duk a daidai da kwaya guda da za a yi amfani da shi lokacin su kuma azzahu suka wayi gari suna kiran junansu yanda aka yi kenan fatana dai musbihina ai asbahu mutanadi sun wayi gari wani na kiran wani fa ka falka tashi maza kan niyan da muka yi kara mutane su riga mu wani tashi wani ai na falka tun ɗazun na jiran ku nima don na ga da sauran duhu ne shine tanado musbihina ka kira dan uwanka ya kira ka kira wani ya kira wani ala wani tafa'ala kiran da suke yi shine ane gudu ala harsikum ku yi jijjifi ku yi sauko maza tun da sauran duhu maza ku je ku tarar da harsiku noman ku da kuka yi in kuntum saribina in kun tabbatar kan rantsuwan da kuka yi za ku je ku girbe gonan naku ne duka kaf ko sun suka dace kowa dama kan niyan sai yake sun tsaya tsayin daka sai sun yi tantara ku lokacin da suka haɗu kowa da kowa ya zo ce to wanda ya taso baya riske mu she su suka saki jiki wahum yatahafatun amma suna ɓoyewa ba su son mutan gari su kaga a san kaman ga su sun fito za su je su girbe gonar kowa na ɓoyewa suna sassake hanya ma'ana kenan wahum yatahafatun kuma suna kashe muryarsu don mutane suka ji rigimar muryarsu da kwaramiyan nan kaga za a bi su Allah ya dakulan na har yau ma'alaikun miskinin suka ce kada ku sake yau wani kuma talaka ya zo ya dame ku da yawan bara ragwayen banza an zauna mu muna wahalar noma a ce kowane shekara mu ɗigo mu ba wasu noma bai wuya bai da wuya don mai kowa bai zuwa yi noma kaga abin da suke bila yau kunan na har yau ma'alaikun miskinin roga dau ala harbin ƙadiri suka wayi gari dai su dai kan kosawa ne kullum da gundura suke ubangiji kuma shi ya riga ya gama musu aiki tsaron mara auha lokacin da suka tinkari gona daga nisa suna ga alama yadda suka bar shi jiya ba haka ba ne abinda za su ce inna da dalu na sun ɓace hanya da muka tashi mun ɓata hanya fa don mutum da kanshi ai da ya nufi hanyar gonarsa tun daga nisa yake tsinkayen gona suna ce inna na dalu na mun ɓata hanya ba hanyar kenan ba to gaddama da ta cije dattijan da ke cikin su da yake ya tabbatar gonan ita ce yake bal ba mun bace bane wanga hanya ga alaman abu kaza ga abu kaza ga abu kaza jiya mu bar wuri kuma mu ce mun bace shekara kaza muna nan bal nahnu mahrumun ko ni kai musiba ta saukan mana an hana mu ne daga samun yin abin da muke so mu yi mu ji daɗi abin da ubangiji ya gwada kenan sai suka ce ban nanu maharumu to kaga irin zantuttukan da suka tsaya kenan sa'an nan ubangiji kuma ya ci gaba da nashi zance to abin da ke cikin wanga sharhan za mu karanta shi sama don in muka zo kai sai mu ga ba za mu ji wuyansa ba me ya gaya mana nan cikin alkur'ani ubangiji da ya kawo batun mutanen annabi suleiman da yanda ya yi da aljannai yanda aka kare ya sanya ya mana rai to sai kuma ya kawo mana batun mutanen nan na saba'i yake cewa daga ina ya ɗauka waɗanda nasi ke hannu ya ce
irin yadda nake na saba gudanar da iko na in abu cikin ban ƙasa don ya zama alaman da mutane za su gane to ya kasance ga mutanen saba'i fi masakinihim ayatu mutanen nan ƙaumu saba'i a cikin mazauninsu gidajensu alama abinda Allah ya tabbatar gidan da daga baya da suka butulce abinda Allah ya yi alama ne wadda take dalatan ala qudratin lahi ta'ala mai nuni ne a bisa ga iyawan Allah da yin abinda duk yake son yi me aka samu wai jannata ne gona guda biyu to malum suka ce gonaki ne ba adadi abinda yasa aka ce mai jannata ne in kana tafiya cikin gonan akwai hanyoyi da aka yayyanka ta ga shuki nan ya tafi ga shuki nan ya tafi kamar yadda in ka je wajen kasan farare wanda suka kware da nome-nome za a ga an yi fili babba an shirya mai gotoci aka shirya mai kuma hanyar da ake bi ko ina a bi a shiga a je kan wanga filin a ɗebi abin da za a bi ɗebi wanga filin kuma a shuka abin da za a shuka an yaminin wa shimalin damanka da hauninka ko ina ga shuka ya kama ya yi kyau ya aminci matukan kyau min rizqi rabbikum na daga arzikin ubangijinku Allah washkuru lahu yace kuma bayan na muku haka ku gode a rama da sakakum minan ni'mati fil ard wato fi ardi saba'i abinda Allah ya azurta muku na daga ni'ima a cikin ƙasar nan na saba'i baldatun tsayiba yace gari ne wanda yake da daɗin ƙasa ke tare da ita ba fako ba mataccen ƙasa ba wani kuma ina daɗe ina noma ƙasan wajen ya mutu ba gishiri ba wani toka ba kokanwa bisa ban ƙasan ba rairayi ma'ana baldatun tsayiba kenan Allah ya samu ma ƙasar mu ya zama haka inna Allah ala kulli shay'in qadir sannan saboda daɗin ƙasa da irin iska na ni'ima da ke fita ƙasar laysa fiha sibahun wala ba'uda kaga ba gishiri bisa ƙasan ya ɓata shi hatta sauro hatta ƙuda hatta ƙazunzumi cikin ƙasan nan duka ba shi don ni'iman waje yanzu ka je ƙasan farare sun yi ƙoƙarin da suka tsara ƙasansu suka shirya shi suka yi shuke-shuken da yake ba ka ga waɗanda al'amura kuma inda za ka gan su ba su cuta yanzu kan ka je fasa yana da ban mamaki ba ka ga ƙuda sannan kuma in ka ga sauro bai cizo bai kuka ga shi ko ƙato har gaban kai faɗi kuma kafin ka ganin ma fa da kyar wanga mu mun gane shi da ido sannan ƙasar da ni'imansa kuma ba ka ga kunama yana daga cikin ni'imansa kuma ba ka ga maciji zai kai fagen ma in kai bako ne ka fito daga garin ku kwarkwata na cikin jikinka da ka zo garin iska ya hura ka kwarkwata duk sai su kakkaɓe sai su mutu litibi hawa'iha sai ce kaga wallahu ubangijinku Allah shine rabbun ubangiji gafuru mai tsananin gafara fa a'radu sai suka kauda kai suka yi shishigi to kauda kan da suka yi shishigin in Allah ya kai mu gobe shi za mu karanta muku cikin shari'a ya so mu kare karatu sai ubangiji yake arsalna alaihim sayral arami sai na sako musu wani irin malalowa na ruwa irin tabkin da suka yi makansu yadda suka tsatsare ruwa suna iko da ruwan sai yadda suka ga dama sukan juya shi yana shayar da gonakinsu da yake ko an shekara nawa hadari bai zo ba akwai ruwan da aka taskance sai ni ubangiji na kaddara ruwan ya malalo ya bungulo da ya bungulo ya zo duk ya ɓata al'amarin nasu baki ɗaya ba abin da ya sauro komi ya lalace suka wayi gari cikin bakin ciki da dana sani wa baddalnahum bi jannatayhim na musanya musu gonakin ganasu da yake shi dangin ni'ima na ciki jannatai wasu gonannaki guda biyu zawatai ma'abuta ukulin abinci amma kowane dangin abinci da yake da can akwai daɗi wanda sai zama ɗan karin ɗaci gare shi ko ɗan karin yami ko tsani bai ci zuwa bai da daɗin taɓawa kai da kanka da ya taɓa harshen ka sai ka toba ka tabbata in ya faɗa cikin ka mutu ukulin hansun ne yake murrun bashi'un
abin da yake nufi kenan mai tsananin ɗaci. Wa aslin yace da dangin kuma ɗiyan itace wanda yake gashi da kaikayi ko ko da tsaya sai abin da ba a so shi ake nufi. To su larabawa suna da itacen da yake da wanga sunan nakin duka. Wa shay'in da wasu abubuwa kuwa min sibirin na daga magariyan ga kalilin kankani, zalika yace sanya musu da nayi wasu gonannaki sabo daban madadin gonannakin su da na halakan nan, jazainahum bima kafaru, sakamako ne musu saboda sun kafirce. wa hal yujaza illa al-kafur ko wa hal yujaza illa al-kafura. mutum iya zama butuli ne na mai wani sakamako in ba da butulci ba, ai bai yiwa a yi wani sakamako sai daga dangin irin musiban aikin da ya aikata za a yi mai sakamako. wa ja'alna muka sanya bainahu wa bainal qura allati barakna fiha, garin da na sa albarka ciki akwai ruwa akwai tsiro mai kyau shine garin Sham. yasiruna iliya suna tafiya zuwa gare ta littijara, quran kauyuka zahiratan gashi bi da bi. wa qaddarna fiha sayra, muka kaddara kuma tahiya a cikin sa, bi haisu me ke wajen nan cikin naku to yaqiluna ko shine kuma waya bituna bi ukra, saboda dadin wajen da ni'iman sa in za ta yi tahiya baka neman wani guzuri, za ka tashi tun daga wangar garin kafin ka kai wangar garin irin duk ciyawan da ka gani lokacin da ɗiyan itacen da ka gani na daji duk abinci ne. sannan ko ina kuma in ka ci ka ƙoshi ga ruwan da za ka sha, ko ina kuma ga itace wanda yake na abinci ne mai daɗi, ƙarƙashinsa kuma inuwa ne. ka zauna ka huta ka ji daɗi, ba ka tsoron maciji balle wani ƙwaro. ko ina kana tafiya ne hankalinka kwance, dare da rana abinda za ka ci gashi, abinda za ka sha gashi, inuwan da za ka shiga ka ji daɗi gashi, inda za ka kwanta ka yi bacci ka ji daɗi gashi, kuma ga kwanciyar hankali ba tsoro. ubangiji ya ce siro ku yi tafiya fiya a cikin layali da darrai wa ayyaman da kwanaki kuma aminina, hankalin ku kwance ba fargaba ba tsoro, ba za mu wuce wannan wuri ba. alhamdulillah. فَذَلَّاهُ فِي دَارِهِ أَنْكَارَ سَيِّدًا ليالي أنوار وأيامنا وأجمل وآثام أجل. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله Allah
iko na kawo kuma rayuwa su fi da kuma cikin duhu su mai da kuma cikin wanke mai ya kama da kuma ni Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah ya teruya ya ku alon annabi Allah ya ce in ba ku labari ku sani ya bake wa cikin suka ɗauko masu yin zikiriya Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah kuma kana ya ce muna suka siyaya mai raba dan adam da musiba shi ne la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah mun ce ga ba mai ya ce ya di ga manzon Allah sauran malaiku da ke sama suna da kaya ma da aka yi zikiri a cikin da kamar yadda wanda kayar taurari sama sun gudu Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah yadda wanda kayar taurari sama sun gudu Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah ya ce muna kuya wai kan salatin Allah muna komai su tsayewa kuna suna duniya su gane ku Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah sai salati ga Allah ya zama wai goto sai ku gane annabi yayi kogon yayi Allah la ilaha illallah Masu yawa kira na Allah ne na su